kuma shugaban jami'o'in Maryam Abacha American University da ke Najeriya da Nijar ya bayyana dalilin da ya sa aka karrama marigayiya Hanifa Abubakar Abdulsalam da makeken titin da ke cikin jami'ar da ke nan Kano wanda aka raɗa masa sunanta. Yayin wani babban taro da aka yi a cikin jami'ar wanda aka yi domin tunawa da wannan yarinya marigayiya Hanifa. Shugaban jami'ar Farfesa Abubakar Adamu Gwarzo ya bayyana cewa sunan Hanifa ba zai taɓa ɓata daga cikin zukatan al'ummar Najeriya, don haka ne ma jami'ar ta wannan abin alkhairi ta raɗawa wannan babban titi suna domin dai a rika tunawa da ita. Mahaifin Hanifa ya nuna matuƙar farin cikinsa da wannan karramawa da aka yi musu, da fatan Allah ya saka da gidan aljanna. Gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba, irin nuna alheri da jama'a su kai ko da bai sa sunanta ba. A nasa bangaren shugaban rukunin jami'o'in na Maryam Abacha Farfesa Abubakar Adamu Gwarzo, wazirin Hausawan Turai, ya jaddada aniyarsa kan tunawa da marigayiya Hanifa. Yana mai cewa za a ci gaba da tunawa da ita, za kuma a ci gaba da ganin sunayenta a sassa daban-daban na jami'ar. To Allah ya ji kan Hanifa ya kuma sakawa wannan jami'a da alkhairi.